Ina uwargida ma'abociyar timbi? To albishirinki, mutane da dama ba su san yadda ake amfani da zogale wajen rage ƙiba ba ko timbi ba. Yadda za a yi shi ne a samu ganyen zogale a tafasa, a rinƙa shan ruwan kullum, insha Allahu za a yi mamaki. Allah ya sa a dace. Ki samu ganyen ugu, ki matse ruwan a kofi, ki fasa ƙwai guda ɗaya, ki gauraya sosai a cikin ruwan gwanda, sai ki samu garinki, sannan ki samu garin madara cokali 2 ki zuba, sannan ki zuba zuma shi ma cokali 3, sai ki samu lemun tsami ki matse rabinsa domin kada ya yi ƙarni, ki gauraya sosai sai ki shanye, ki samu kwana 3 kina wannan, duk bushewar gabanki za ki ga ni'ima. Idan kina son farjinki ko da kin haihu zai dawo kamar budurwa 'yar shekara 16, da farko ki samu lallenki mai kyau, ki kwaɓa shi da zuma farar saƙa, ki haɗa ki matse farjinki da shi, sannan ki samu man zaitun da baby oil ki ɗauko auduga kina dangwalowa kina ɗigawa a cikin farjinki, kuma kada kina tsarki da ruwan sanyi, ki rinƙa yi da ruwan ɗumi, musamman idan kin yi jima'i, kuma kina tafasa bagaruwa kina tsarki da ruwan, farjinki zai kumburo ya burge mai gidanki, ko kuma ki samu lalle, gabaruwa, ganyen magarya, alimin da ɗan kaɗan, domin idan yayi yawa akwai matsala, sai ki tafasa, sai ki juye a wajen da za ki iya shiga ki zauna a cikin ruwan, ki samu minti 20 sai ki fita, ko da sau ɗaya kika yi farjinki zai matse, musamman idan kin taɓa haihuwa, za ki ga yadda farjinki zai matse kamar baki taɓa haihuwa ba. Uwargida, a gwada wannan, Allah ya sa a dace. Ku danna mana subscribe idan har shirye-shiryenmu suna ƙayatar da ku, domin samun wasu sababbi da zarar mun ɗaura. Mun gode, muna alfahari da ku masu sauraro. Arewa Loaded TV, domin kuma ma'aurata kai da ma 'yan mata gabaki ɗaya.